safiya taimake ni uwaye duka nasira da karbuwa. Duniya rigar aro lahira ita ce kuma dawomarmu, mazanmu da mata mu yi zama sirkanmu tsakaninmu, sai mu bar kyashin wani mun hakan mun kyauta tsakaninmu. Wanda ya shiga damuwa ya addu'a gurin rabbu buwayinmu, addu'a ta iyaye tana zuwa har kanmu da 'ya'yanmu, harshe mu rike shi muna faɗin magana mai alfanu. Mu bar ta kazama ce rayuwar yau kun gani, wata rana dukan mu mun mance. Tashe-tashen hankula yayyawa a kasar mu da zalunci, ya kamata mu nemo na halak domin ko mu bar baci. Gararan kwabai da kyau na fi son ko mu bar ta mu nemi yanci, na halak mu yi nema arzikin mu yana bisa hannun mu. Allah na yi godiya kai ka kyawo yamma da safiya, taimake ni uwaye mai cika nasira da karbuwa. Mata da mazaje hakuri ita ce kuma farko, sharri kuma in kayo kamar jifa zai sauko. Aikin alhairi a duniya ya zamo mana farko, sai mu dan yi shiru mu kara tuni rayuwa ta gogo. Ni dai asali na zamani ita ba ta da bango, sai dai mu yi gaskiya rahama ta taho a kushewar mu. Mama ta sannu addu'ar ki nake godewa, in yi mini komai a duniya ke ce jigona. Kin minni kalamai a gare ni ba zan dainawa, babba ko da yaro ne dukkanin su na bar rainawa. In nai haka ni kuma a duniya ba na tabewa, waka sana'ata ko a gida ba zan boye.